Ranar ya sadu da 'yar aikin bayan kwanakin da ta hana shi jikinta, ta ki saduwa da shi. Ranar ya ji daɗi sosai don yana son saduwa da 'yar aikin ma fiye da matan faɗansa. Haka yake gaya mata. Ya tafi aiki, matan har yanzu bata dawo ba. Sai kawai 'yar aikin ta zo gida, ta zo tana mata hira. Sai 'yar aikin take ce mata gashi fa abin da yake faruwa. Matan tana min magana cewa na kin canja, so na dan canja halayya na dan sake da ita. Sai ta zo take kai kara cewa tana muna hira ne dai ba kara ba dai, tana cewa mai gidanta fa ya canja. Kuma gashi rana ta ga paper receipt na hotel a cikin rigansa, bata san kwa fara neman mata ba. Sai kawar mai aikin take ce receipt na hotel kuma a hannunsa a rigansa. Muna nema mu ture matar ki samu shiga, yanzu fa ya nuna alamu fa wata kila fa akwai wata waje. Sai yar aikin take ce mata a yace mata fa colleague nashi ne ta zo. Sai take ce kina da maganar namiji, ai yanzu ne kamata ki dage ki duk wani abun da ya kamata, tunda kin hakin samu kina saduwa da shi, ki yadda kake taɓa yadda ku ce hannunki. Duk abun da ya kamata ki, duk abun da ya kama ki tabbata da kin samu kin zanna a rayuwarsa, ba zancen yar aiki ba. Ta ce in ya kama ki nemi malamai ne, mu nemi malamai sai a nema. Sai aikin take ce kai ita fa gaskiya harkar malamai bata so, bata taba yi ba, kuma bata da kuɗin kashewa malamai. Goma ma dai tunda ta san su abincin da yake so, abubuwan da yake so, za ta yi amfani da wannan dama. Sai take ce da wata ɗaki ma ta harkar kwanciya ma ta neman da za ta rikita shi, ta mishi duk abubuwan da yake so. In tana dafa mishi abincin da yake so, a hanyar kwanciya tana mishi duk abubuwan da yake so, gaba ɗaya hankalin shi zai koma kanta. Sai ta ce ita yadda da wannan gwamma shi za ta iya gwadawa. To Allah ya taimaka, matan shi ma har yanzu bata dawo. Sun gama hira ta kama hanya kawar ta tafi. Ita kuma ta zanna ta yi aikin gidanta kamar yadda ta saba ayyukokinta. Yara sun dawo daga makaranta, ta musu abinci, ta wanka da komai da komai. Sai ta za yaran suka yi bacci ranar da wuri, da yake maman su bata nan, ita ne kawai da su. Baban ya dawo, ta dafa mishi abun da ta san ransa yake so. Sai ta ɗauki wani ɗan kaman skirt ne haka ɗan guntu, ta ɗauka da brazier ta saka. Sai ta zanna a falo tana kallon TV, da yake matan gidan bata nan, yara kuma ƙanana ne sun yi bacci. Ya dawo ya same ta, daga yana zuwa ya ga dai kawai ta ready mishi ne. Da ya ganta sai ji daɗi, da yake zan daɗe ba sadu ba, sai jiyan kawai ta zo kamar abinci ya ci, ya je zuba ruwa ya dawo. Yana zuwa ya zanna yana ta kallon ta. Sai ta zo ta zanna kan cinyansa, ta fara shashafe shi, shi ma fara shartaba ta fara. Dama brazier akwai ta saka da wani dan guntun siket haka. Sai ya cire brazier da jikin ta din, ya rike nonuwan ta, ya fara fara wasa da su. Ita dama yanzu kawai tana neman duk wani hanyar da za ta samu ta rikitar da mutum nan, da zama hankalin shi gaba daya koma kanta. Ya zanna fara shan nonuwan wannan yar aikin. Ita ma ta rike gaban shi tana ta wasa da shi. Suka yi ta abubuwa dai a falon. Kafin suka tashi suka shiga ɗakin ta, ranar suka yi ta abubuwa, duk abubuwan da ta koya a blue film din ta gogoda masa. Shi ma abun ya dinga bashi mamaki, wasu abubuwan yana tunani kai kadai wannan a zuciyar shi ko tana gwada wasu abubuwa waje. Sai ke ce kai yau fa harkan fa daban ne. Sai tana ce ai na je na koyi wasu abubuwa na kalla TV don kai ne. Ya ji daɗi, ya ce ai shi sa yake son ta, yana son kwanciya da ita sosai. Ita ya fi jin daɗin kwanciya da ita sosai, ta fi gamsar da shi da abubuwa da yawan da take mishi akan matansa. Suka zanna da ita, ta ji daɗin cewa abun da ta yi ta downloading ta kalla da abubuwan da ta so, abincin da ta yi bai zama a banza ba. Ta fara shawo hankalin shi da yawa. Sai ce yana da gaske in matan ta zo zai nemi wani abun da zai haɗa su, abu kaɗan ta yi zai sake ta. sai a wuyar aikin. Hankalinta gaba ɗaya ya kwanta, amma bata san wancan da gaske abin da ya gaya mata ko ba da gaske bane. Amma gaskiyar magana shine da gaske ne, shi ba neman mata yake a waje ba. Ta kai matansa siyar aikin nan, bayya neman wasu mataye a waje. Matan kuma ta fara tun da tana da ta tafiyan dai, sai tana tunani yadda za ta bincike ta san me gidanta yake yi. Tana tunani ta yi tracking wayan shi ne, ta dinga satan calls in shi, tana ji da wa yake waya ne, ta tabbatar da me ke faruwa, ta samu dalili ta ma ta tafi. Dai ta ma abun ba fara ishe ta, in tana ga kawai bai dauke ta da muhimmanci ba. Tana ta tunanin ya za ta ita ma ta kama shi, shi ma yanzu yana tunanin ya zai same ta da laifi ya same sake ta. Kafin tana tunani kafin ta dawo kenan, yana neman dan abu kankanin da za ta yi sai same shi kamar hujja ya sake ta. Yar aiki kuma matan nan bata nan, yara sun tafi makaranta ma wace gari haka. Ya dawo a falo ma za su zanna su fara abubuwan su, daga yana zuwa ta fara tattaba shi, ya fara su shafi juna da sauransu duk a falo ma su fara, don sun san yaran ba su nan. Yanzu yana amfani da wannan damar duk abubuwan da suke so su yi. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labarin yadda suka karasa. Assalamu alaikum.